naciya so na ɗauka ba zan ga laifinki ba, tunda nai miki laifi kin ka faɗan ba za ki yafe ni ba. Ni ban san me na yau ba, ina ta lallashi bai ki sauya ba, don na san da cewa ni kamar ki a duniya ba zan samu ba. Kuma na ji na gani ke kadai rai yake so ba za ya sauya ba. Kuma na yi ke ki faɗan abin da na ki ce ba za ki faɗan ba. In kin gaji da soyayya ta mu ba ta haka za ki biyo min ba. Ki ce da ni na barki, za na barki. Ki ce da ni na kyale ki, za na kyale ki. Amma ki yi nazarin soyayya ba ni na sawa kaina ba. Wallahi ban barin ki ko da ko a ce ni zan rasa numfashi. Kin sani ya soyayya ina son ki nake yi wa rarrashi. Kuma irin sai wuya ni ba ni barin ki na calwashi. Kuma kin sani inda so kauna ai dole ke zan yi kishi. Amma ke kusa da ni raina tamkar ana hura garwashi. In ke kace zaki bar ni zan daina numfashi. Shi yasa na koro bayani da zai sanya rai dan shi, wanda zai miki raini a kansa zana huce haushi. Shi zama na soyayya ai fada ne a shirya, dubi harshe a kora aiwatar su kan juya. Babu riba cikin zaman da ba a nuna soyayya, babu kishi cikin zaman tare ba batun soyayya. To ki so na so da gaskiya ban so mu rinka jayayya. Dai ki kan bani kauna ta ya za ni juriya, duka zan baki sona ba batun juya baya. Zan rike miki alkawari ban saki keke ji konya. Yar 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 yar.